yadda muka saba tun fara yakin Amurka da Isra'ila kan Iran, a wannan makon ma shirin zai leƙa gabas ta tsakiya, inda bangarorin da ke rikici da juna suka amince da tsagaita wutar kwanaki 14 a yakin da suka shafe sama da kwanaki 40 suna gwabzawa. Kasar Pakistan, wadda ke jagorantar shirin tare da taimakon kasashen Masar da Turkiyya, ce ta miƙa daftarin yarjejeniyar tsagaita wutar ga bangarorin biyu a lokuta daban-daban. Daftarin da ya sha bamban da wanda shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar tun da fari. Daga cikin sharuɗa goman da Tehran ta gabatar akwai kawo ƙarshen hare-haren da Amurka da Isra'ila ke kaiwa cikin ƙasar, da kuma daina ruwan bama-bamai da rundunar sojin Isra'ila ke yi kan ƙawayenta na Hezbollah da ke Lebanon. Haka ma gwamnatin jamhuriyar musulunci ta Iran ta buƙaci a ɗage takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da kuma ƙungiyar tarayyar Turai suka lafta mata, musamman kan harkokin da suka shafi cinikayya. Sauran sharuɗan sun haɗa da lafta harajin dala miliyan 2 akan duk wani jirgin dakon mai da ke son ratsa mashigin Hormuz, kudaden da ta ce za ta raba tsakaninta da kasar Oman. Gwamnatin Tehran ta ce kudaden da za a samu daga jigilar jiragen za amfani da su don sake gina muhimman wurare da hare-haren Amurka da Isra'ila suka lalata, yayin da a nata bangaren za ta yi fatali da neman diyar barnar da aka yi mata. To kamar yadda aka yi tsammani dai, kasashe da dama su yi maraba da wannan yarjejeniyar, ciki har da Majalisar Ɗinkin Duniya da ita kanta Isra'ila, da ake ganin tun farko ita ce Amurka ke yi wa wannan yakin. Kuma a wannan Asabar, Islamabad za ta karbi bakoncin tawagogin kasashen biyu don ganawar keke da keke. Sai dai tuni masana suka fara nuna shakku a kan yiwuwar ɗorewar yarjejeniyar, lura da yadda Isra'ila ke ci gaba da kai har kan mayakan Hezbollah da ke ƙasar Lebanon. Dr. Ibrahim Adamu, masani a cibiyar nazarin gabas ta tsakiya da ke zaune a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, ya yi mana tsokaci a kai. A gaskiya wannan yarjejeniya ba mu kallon shi a matsayin wanda zai ɗaure ba ma zai je ko ina ba, tun da yarjejeniya ne da aka kulla tsakanin ƙasar Amurka da Iran, kuma wanda ya saba da bukatun ƙasar Isra'ila da kuma bukatun wato gabas ta tsakiya kenan. Na farko abin da ya shafi mashigan Hormuz, su wannan kasashe lalle suna so a tabbatar da wannan waje a buɗe, kuma daga bangaren Iran ta ce wannan mashiga ba zai taba dawowa kamar yadda yake a da ba. Sannan abin da ya shafi wato kungiyoyi wanda suke na Lebanon, Hezbollah kenan da Ansar na Yemen da sauransu, ita kasar Iran ta ce ba za ta taba daina taimaka ma wannan kungiyoyi ba. Kuma kasar Isra'ila kuma ta ce wannan kungiyoyi lalle musamman wato Hezbollah ma ba ta cikin wannan yarjejeniya. Sannan abin da ya shafi wato biyan diya na abin da ita kasar Iran ta yi asara, za ka ga shi ma duk an yarje mata a cikin wannan yarjejeniya, wanda kuma idan ka kalla za ka ga waye zai biya wannan asara, wato kasashen GDC ne ko Amurka ko kuma kasar Isra'ila. So in ka kalli wannan matakai za ka ga wato yarjejeniya ne wanda bai kammala ba, kuma babu shakka za a iya dawowa gidan jiya. 'Yan sa'o'i bayan amincewa da yarjejeniyar tsagaita wutar ta kwanaki 14, Amurka da Iran sun zargi juna da karyar yarjejeniyar, lamarin da ya kai ga Iran ta sake datse mashigin ruwan Hormuz jim kaɗan bayan buɗe shi da ta yi. Don sanin makomar ƙoƙarin da masu shiga tsakani ke yi, Nura Ado Suleiman ya tattauna da masanin siyasar ƙasa da ƙasa, Dr. Riyauddin Zubairu Maitama na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya. Shi abin da ya assasa yakin yana nan a ƙasa ba a warware shi ba. Me ce wannan manufar? Babban manufa Afirka da Isra'ila shine karya gwamnatin Iran ko gurgunta gwamnatin Iran. Sannan na biyu, in ba su iya karya gwamnatin Iran su gurgunta ta ba, su tabbatar da sun ragargaza dukkanin karfin soji da Iran take da shi, musamman fasahata ta makamai masu linzami da kuma fasahata ta jirage marasa matuƙai da kuma na fasahata ta nukiliya. Su kuma a ɗaya bangaren Iran suna ganin wani abu ne da suke amfani da shi domin kare kansu su ci gaba da wanzuwa a matsayin ƙasa, a matsayin gwamnati. To wannan sabar yarjejeniyar da aka gani kawai so mun taɓa ne, domin ko kowane bangare bai sami yadda yake so ba. An sa rai, amma har yanzu akwai sauran rana aka ba. Da sauran rana a kafa. Na tabbatar maka Isra'ila da Amurka da muka sani, na tabbatar Isra'ila in ba wani mataki ta samu
sosai daga duniya na soji ko na takunkumi ko na tattalin arziki ko kuma na Amurka ta juya mata baya. Isra'ila sai ta kuma assasa irin wannan yakin domin ba su cimma manufarsa ba. To yanzu idan muka kalli waɗannan kwanaki 14 a ranar Juma'a, Pakistan za ta karɓi bakuncin wakilan ɓangarorin biyu za su tattauna a babban birnin ta Islamabad. Sannan a gefe guda mun ga wata sanarwa ta daban da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce tare da Faransar da kuma wasu kasashe 14 suna wani yunkuri na ganin an buɗe mashigin ruwan Hormuz cikin ruwan sanyi. Amma baka ganin wannan yunkuri daga bangarori guda biyu zai taimaka a daicin magaci kafin karewar wa'adin wannan kwanaki 14 a cimma yarjejeniyar dindindin? To madamar kowane bangare ya ci gaba da zafafa abin da yake so ya cimma a kan rikicin, cewa bai sassauta matsayarsa ba, to da wuya bayan kwana 14 a iya samun wata yarjejeniya mai dorewa. Bugu da ƙari, idan ƙasashen da suka shiga tsakani ciki har da Faranshi aka samu manyan ƙasashe da za su tausa Amurka su tausa Isra'ila ta sassauta matsayarta a kai, to za a iya samun zaman lafiya mai dorewa ko yarjejeniyar ta dore. Sannan kuma in har wannan yarjejeniyar ta hada da Hezbollah ko kuma ta hada da Lebanon, na ga abin da ake takaddama a kai kenan yanzu haka. Yawwa, to kaga wannan abu ne da yake takaddama da dole kuma zai sa zaman lafiyan shi kankin kansa ya rauni. Kowa ya sani cewa shigar Hezbollah cikin wannan yakin ya daɗa tasirin nasarar da bangaren Iran ya samu akan yakin. To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da zai iya shafar wannan yarjejeniyar ta wanzu ta ci gaba da ɗorewa ko ta ruguje. Mutukar har Hezbollah ta ci gaba, wanda kuma garkuwa ce ga Iran. Hezbollah kungiya ce da Iran take ba tallafi, kuma Iran na kallanta a matsayin wata garkuwa a kusa da Isra'ila. So duk wani yunkuri na Iran kuma ta koma baya ta kyale Isra'ila ta ci gaba da raunata Hezbollah, ina ganin zai iya kawo tasgaro ga wannan yarjejeniyar zaman lafiya. Ana tsaka da yayyafawa rikicin ruwan sanyi, Isra'ila ta kaddamar da muggan hare-hare a Lebanon inda ta kashe sama da mutum 300, galibin su fararen hula, kamar yadda za a ji a wannan rahoton da Rukayya Abba Kabara ta hada mana. Dakarun sojin Isra'ila sun kaddamar da hare-haren da makamai masu linzami kan unguwanni sama da 100 a cikin mintuna 10 kacal, duk da ikirarin cewa sun hari mayakan Hezbollah ne, amma harin ya kare ne kan fararen hula. Rundunar Civil Defense ta Lebanon ta ce zuwa yanzu an tabbatar da mutuwar mutane sama da 250, yayin da ma'aikatar lafiya ta kasar ta ce mutane fiye da 700 sun jikkata. An jiyo karar fashewar makamai a babban birnin kasar Beirut, baya ga waɗanda aka jiyo a lardin Dahiye na kudancin Beirut, guraren da ake hasashen nan ne maboyar mayakan Hezbollah. Kafafen yada labarai na Isra'ila da Lebanon sun hakaito kungiyar bada agaji ta Red Cross na cewa adadin mamatan ka iya kaiwa 300 nan da kowane lokaci. Da yake mayar da martani, ofishin shugaban kasar ya ce wannan hari na Isra'ila zallar mugunta da ƙeta ne, wanda kuma kai tsaye yunkuri ne na aikata kisan kiyashi, abin da ya ci karo da dokokin duniya. Tun dai kasashen duniya suka yi tir da Allah wadda da harin da aka yi amannar cewa shine mafi muni da aka kai yankin gabas ta tsakiya tun faro yakin yau da sama da kwanaki 40. Da yake mayar da martani kan harin, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi fatan ganin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin Amurka da Iran ta kai ga shafar Lebanon. Fatanmu a wannan yanayin na tsagaita wuta a wannan rikicin shine ya shafi Lebanon, banda haka da sauran abokanan hulɗa da ke da hannu a wannan mataki na ganin sun shimfiɗa tsari da zai yi aiki tsawon watanni, da sa ran ganin Amurka da Faransa na daga cikin waɗanda ke da hannu a zancen. A ɗaya matakin yana da tasiri da ƙarfin ganin a kawo goyon bayan da ya dace ga ƙasar Lebanon, hanyar da za ta kai ga baiwa rundunar ƙasar cikakken ƙarfin da ya dace don kare faɗin ƙasar a yakin da suke yi da ƙungiyar Hezbollah. Yanzu kuma shirin zai karkata zuwa Najeriya, inda wasu jerin hare-hare da 'yan bindiga suka kai a yankuna 10 na jihohin Kebbi da Neja a arewa maso tsakiyar Najeriya suka yi sanadiyar mutuwar akalla mutum 60 duk a cikin makon. Sharkatan tsaron kasar ta tabbatar da asarar rayukan dimbin sojoji a harin da 'yan ta'adda suka kai sansanin sojin da ke Benishek
a jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoto. Shalkwatar tsaron Najeriya cikin sanarwar da ta fitar mai dauke da sa hannun kakakinta Michael Onuja a yammacin jiya Alhamis ta ce sojin kasar da dama sun rasa rayukansu a harin da 'yan ta'addan suka kai kan sansanin Bani Sheikh wanda ya faru da tsakar daren Laraba wayewar garin jiya. Kuda yake sanarwar ta ce dakarun suma sun kashe tarin 'yan ta'addan. Wannan sanarwa dai bata ambaci hare-hare kan sojojin da ke Foka da Munguna ba, sai dai ta ce sojoji da dama sun mutu a wannan hari ba tare da bayar da alkalma ba, wanda ta ce tun farko 'yan ta'addan sun fara galaba kan sansanin na Bani Sheikh ne gabanin isowar wasu dakaru daga rundunar operation haɗin kai waɗanda suka fatattake su tare da kashe da dama daga ciki. Wasu majiyoyi da kafofin labaran Najeriya suka kafa hujja da su sun ce 'yan ta'addan sun kashe Brigadier Janar Usaini Brema a sansanin na Bani Sheikh wanda ke matsayin irinsa na biyu cikin watanni 5 da ƙasar ke gani, wato bayan kisan Brigadier Musa Uba a watan Nuwamban bara. Dangane da matsalar ta tsaro, a ranar Larabar ƙarshen mako, Amurka ta bukaci 'yan ƙasarsa da su dakatar da yin balaguro zuwa Najeriya, sannan ta nemi wasu daga cikin jami'anta su fice daga ƙasar ta yammacin Afirka. A wani sako da ta wallafa a shafinta na X, ma'aikatar kula da harkokin wajen Amurka ta bayyana matsalar rashin tsaro a sassan Najeriya a matsayin dalilin ɗaukar wannan matakin. Sanarwar ta zayyano fashi da makami da garkuwa da mutane da hare-haren ta'addanci a matsayin matsalolin da ke addabar Najeriya. Daga cikin matsalolin da Amurka ta bukaci 'yan ƙasarta su ƙaurace ma, a arewacin Najeriya akwai Borno da Yobe da Adamawa da Kogi da Jigawa da Kwara da Niger da Filato da Taraba da Bauchi da Gombe da Kaduna da Kano da Katsina da Sokoto sai kuma Zamfara. A kudancin kasar kuma jihohin da Amurka ta bukaci 'yan ƙasarta su ƙaurace ma sun hada da Abia da Anambra da Bayelsa da Delta da Enugu da Imo sai kuma jihar Rivers. To daga batun tsaro sai siyasa a Najeriya, inda jagororin jam'iyyar adawa ta ADC suka gudanar da zanga-zangar adawa da matakin hukumar zaben kasar INEC na soke halastin shugabancin jam'iyyar tsagen David Mark. Cikin waɗanda suka gudanar da zanga-zangar akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da 'yan takarar shugaban ƙasa a zaben